Labari da ɗumi-ɗuminsa, la'antacce shugaban ƙasar Faransa Macron ya bayyana dawowarsa daga tsatstsauran ra'ayinsa na dogewa akan yaɗa hotunan ɓatanci na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hirar da Al Jazeera ta yi da shi ɗazu-ɗazun nan. Amma kafin ka fara kallon wannan shiri, da na subscriber sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa. Tun daga lokacin da waƙi'ar kashe ɗan ta'addan Faransa wanda ya yi yunƙurin zana hotunan ɓatanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka samu wani shahidin matashi ya ɗauki makami ya kashe wannan la'antacce. Bayan wannan matashi ya yi wannan kisa, suka bi shi suka kashe shi, ya samu shahada domin yana can aljannar Firdausi yanzu haka tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam insha Allahu ta'ala. Tun daga wannan lokaci zantuttuka kala-kala suke ta fitowa tsakanin musulmai da kafirai, a inda kafiran duniya suka yi murna da wannan batanci da aka yi wa annabin halitta. Ba wani kafiri da zai ji a ransa ba a kyauta ba, sai 'yan ƙalilan daga cikin waɗanda suke son zaman lafiya. Yayin da al'ummar musulmi suka ɗauki zafi, ko ina ka je za ka tarar ana taraddi da martani ga shugaban ƙasar Faransa. Duniyar musulunci ta ɗauka, ko ina ka je salati kake ji ana wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da tsinuwa da la'antar wannan fitinannen mutum. Daga cikin waɗanda suka yi martani akwai 'yan jaridu da dama na ƙasashe da dama, musamman ƙasar Turkiya, waɗanda suka ɗauki salon zane na ɓatanci ga shi kansa Macron domin martani ga abin da suka aikata. Baya ga haka, ƙasashe da yawa na musulmai sun ɗauki matakin yanke alaƙa da hulɗa kowace iri da ƙasar Faransa, a inda suka shelanta daina siyan dukkan wani abu wanda yake an sana'anta shi daga ƙasar Faransa, irin su man gidan man Total, irin su simintin su Ashaka Simin, da dai sauran kayan masarufi waɗanda ake ganin an sana'anta su ne daga ƙasar Faransa. Da duk inda ka shiga, wannan yankin alaƙa da ƙasar Faransa ya yi tasiri a ko'ina na ƙasashen duniya. Hatta a nan gida Najeriya za ka samu mutane sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ƙauracewa duk abin da yake daga la'antacce da cewa maƙiyin manzon Allah ne. Wannan kuma gaskiya ne, domin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko na gaske a irin wannan yanayin ne yake bayyana. Maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaske shi ma a irin wannan yanayin yake bayyana. Yan uwa musulmi, wannan sharri da ya fito babu shakka sharri ne akan kansa, amma kuma zai zama alheri ta wata fuskar, domin ta shi ne za a ƙara gane suwaye munafikai da ke tsakankanin musulmai, irin su Aisha Idris, tsinuwar Allah mai bibiyar juna har zuwa tashin al'iyama ta tabbata a kansu, waɗanda suka fito suna kare wannan la'antacce, suna jinginawa musulmai neman fitina, har ma tana cewa wai musulmai sun fiye son fitina, musulmai suna so su tada fitina, Allah ya tsinewa mai tada fitina. A wajen wannan mata, zagin annabi da aka yi a Faransa, zana hoton batanci da aka yi na cin mutunci ga annabi, wannan ba neman fitina ba ne. Sai mu musulmi in mun fita neman haƙƙi don mu kare martaba annabi, mu ne masu tada fitina. Mun riga mun gabatar muku cewa dama tana Allah ya ba mu labarinta. Wa minhum man yaqulu udhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Daga cikin munafikai akwai wanda yake cewa manzon Allah ka mini uzuri, kaman izini, ni ba sai na je ba, ina jin tsoron kar in fada fitina, ka fitine ne ya ma'aikin Allah. A wajensa yaƙi jihadi da annabi ya aike shi shine fitina a wajensa. Allah ya ce masa su ɗin su ne suka fada a cikin fitina, shi ɗin kansa shine ya fada fitina yayin da yake cin gyaran annabi Muhammad, yake tuhumar manzon Allah da bai yi daidai ba. Allah ya ce wa inna jahannama la muhidatun bil kafirin, wutar jahannama ta kewaye kafirai, tana kewaye da kafirai. To wannan shine musibar da ta samu Aisha Idris, ta yi munafici ba tare da ta sani ba ko tana sani. Ala ayi halin, ire-iren waɗannan mutanen ku yi nazari a kansu a tsakankanin musulmai. Hausawa ne da rigar Hausawa, suna magana da harshenmu, suna amsa sunan musulmi, amma kuma billahi al'azim kafirai ne, la'antattu. Hakika wannan yanke alaka da kasashen musulmi suka yi da kasar Faransa ya yi matukar girgiza tattalin kasar Faransa, kamar yadda za mu nuna muku a ƙarshen wannan bidiyo. Wannan yanayi na tashin hankali da razani da kasar Faransa ta fuskanta shine ya sanya shugaban ƙasa Macron ya sausauta ra'ayinsa a hirar da Al Jazeera ta yi da shi a ɗazu. Sai dai kun san lamarin kafirai irin waɗannan mutane ne masu kifaɗi. Bai fito a fili ya bayyana ya canja ra'ayi ba, amma ya faɗi wasu maganganu waɗanda
suka saba wa ra'ayinsa na baya sun ci karo da abin da ya faɗa a baya na cewa suna nan kan bakansu babu abin da zai sa su canja ra'ayinsu suka yace sai sun buga wannan katun na ɓatanci ga manzon Allah sun raba wa ɗalibai a makarantu na jami'a da na firamare da ko'ina. Ya kuma ɗauki nauyin cewar lallai ne sai sun yi haka, ya ɗauki alhakin hakan ya ga shi me za a iya yi masa. Babu shakka abin da ya faɗa a yau a hirarsa da Al Jazeera kewaye ne, jirwaye ne mai kamar wanka, sai dai ya zama ihu bayan hari domin musulmi ba za su ja da baya ba. La'antacce Macron ya ce da gidan talabijin ɗin Al Jazeera, na fahimci irin zafi da raɗaɗin da musulmi suke ji game da wannan zane na ɓatanci na katun da aka yi. Haka dai ya faɗa, babu shakka so yake ya ce ya fahimci yadda musulmai suka ɗauki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da daraja. Bai san haka abin zai kai ga haka ba, to amma da ke mai ƙi faɗi ne sai ya juya abin zuwa ga wani lafazi cewa na fahimci cewa musulmai irin zafin da musulmi suke ji game da wannan zane da aka zana. Dama ai tuntuni ka sani ayyuhal Macron, ka sani tun farko, ka san cewa babu wanda zaka zana hoton uban sama ba tare da ya ji ciwo ba. Yaya kuma wanda zaka zana hoton annabinsa wanda yake sa ran shiga aljanna a hannunsa? Babu shakka tsokana ce kawai kuka nufata ga addinin Allah. Da haka kifaɗi ne ta sa wannan maganar, ba zai iya fitowa direct ya bayyana cewa ya dawo daga ra'ayin ba. Ku saurari sauran bayanan, su za su ƙara tabbatar muku da haka. Macron ya ce, abin da ake aikatawa da sunan addinin musulunci musiba ce ga musulman duniya gabaki ɗaya, kuma 80 cikin 100 na waɗanda ake kashewa a ta'addancin musulmai ne ake kashewa. Na'am, mun yarda cewa 80 cikin 100 waɗanda ake kashewa musulmai ne ake kashewa, amma kuma suwaye suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan? Suwaye masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda masu basu makamai waɗanda suke renon kwakwalensu suke turo su ƙasashen musulmai suna yin wannan ta'addanci? Muna muku wannan tambayar. Abu na gaba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da al'ummarsa cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah jininsa ya haramta. Ta ina kuwa aka samu waɗannan mutanen masu zub da jini da sunan cewa suna yin jihadi ne amma suka ƙare akan 'yan uwansu musulmi? Dukkan duniya ta shaida cewa dukkan 'yan ta'adda da aka yi a ban ƙasa, hatta su Osama bin Laden, ƙasashen turai su suka rene su. Kuma duk wata ƙungiyar ta'addanci hatta ISIS, kun je ji abin da Donald ya faɗa cewa wannan ƙungiya ta ISIS kitsa ta aka yi, gwamnatin Barack Obama ce ta kitsa ta. Bidiyon yana nan bai ɓoye ba. To ta za a yi kuma a zo a ce wai musulmai su ne 'yan ta'adda? Babu shakka an renawa musulmi hankali a yau. Allah Ubangiji ya kyauta. Macron yake cewa da Al Jazeera, na san cewa wannan mummunar martani da aka rinka yi mana a aikace, abin da ya janyo su shine irin karyayyaki da canja min harshe da aka yi, domin mutane sun fahimci cewa ni ma ina goyon bayan wannan zane. Ha abin da za mu ce shine karen Faransa ya ji wuta. Yanzu shi da kansa yake cewa an canja masa harshe, bayan kuma ya farta cewa ba za su canja ra'ayinsu na yaɗa hotunan ɓatanci ga annabi ba. Sannan kuma abin dariyar cewarsa wai mutane sun fahimci cewa yana goyon bayan wannan zane. Kaga kenan a hakika shi fa baya goyon baya. To me zai hana ka fito yanzu ka faɗa ka ce baka goyon baya, ya kai dila uban wayo? Makiri Macron ya ci gaba da cewa akwai wasu mutane waɗanda suke gurɓata wannan addini na musulunci, suna yin ta'addanci, suna da'awar cewa suna kare addinin musulunci ne. Babu shakka waɗannan kalaman suna nuna maka so Macron yake ya ce addinin musulunci ba addinin ta'addanci ba ne. Wasu ɓata gari ne suka ɓata addinin. Babu shakka wannan abin dariya ne daga bakin maƙiyinmu. Ashe dama tuntuni sun san cewa addinin musulunci ba addinin ta'addanci ba ne. Sun san cewa 'yan ta'addar da suke yin ta'addanci da sunan musulunci ɓata gari ne, suna fakewa da musuluncin ne suna ɓata shi. To me zai hana a ce wa'annan 'yan ta'addan a kira su da sunan 'yan ta'adda a kan kansu? Don me kuke jinginawa musulunci? Dama kun san annabi Muhammad bai koyar da ta'addanci ba, kun san musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, amma saboda ƙiyayya ta rufe muku ido kuke gurɓatawa musulmai suna. Sannan har gobe ana tuhumar ƙasashen turai da ɗaukar nauyin dukkan wata ƙungiyar ta'addanci a duniya. Allah Ubangiji ya kyauta. Makiri Macron ya sake cewa waɗannan hotuna zane da aka yi na ɓatanci ba wai hukuma ce ta ɗauki nauyin yi ba, kawai wani gidan jarida ne mai zaman kansa ya yi wanda ba a ƙarƙashin hukuma yake ba.
Alhamdulillah mun yarda da abin da ya faɗa, ba gidan jaridar hukuma ba ne, amma me yasa hukuma ta ba su 'yancin buga wannan abu tare da cewa ka bayyana cewa ana ma mummunan zaton cewa ka goyi bayan hakan? Kaga kenan a hakika kai baka goyi baya ba, amma ta yaya aka ka ba su ikon yada wannan mummunan abu? Sannan bayan al'ummar musulmi sun nuna Allah wadai, sun nuna rashin kyautatawar hakan, kamata yayi ka fito tun a lokacin akalla ka bayyana wa duniya cewa ba da sa hannun gwamnati akai ba, gidan jarida ne mai zaman kansa kuma suna da 'yancin su yi abin da suka ga dama. Inda ka faɗa haka akalla da yanzu ka samu wata 'yar mafita ko 'yar ƙanƙanuwa ce. Babu shakka waɗannan bayanai ba komai suke nuna mana ba illa karaya da sacewar gwiwa da shugaban ƙasar Faransa ya samu. Yana bayye-bayye ne yanzu, yana ihu ne bayan hari, yana so ya bawa kansa mafita, sai dai ya riga ya fasatar da al'ummar musulmi. Ko da a ce ya fito ya bayyana Allah wadansa yanzu, ya dawo ya barranta, ya bayyana tubansa daga wancan abu, zai wahala al'ummar musulmi su ƙara dawowa ci gaba da alaƙa da Faransa. To ‘yan uwa musulmi, alhamdulillah, a ƙara ƙaimi, a ƙara zage dantse wajen nisantar kayan Faransa. Wannan matakin kaɗai shine yaren da mutanen suke ji. Kuma insha Allahu ta'ala munafikan da suke jin cewa in an daina siyan kayan Faransa musulmai ne za su cutu, in Allah ya da waɗannan munafikai sai sun ji kunya. Yanzu ma ku fara gani, mu jira mu ga abin da zai biyo baya. Kai ko da ma a ce wani abin zai biyo baya mummuna akan musulmi, ko da za a kakkashe musulmai mu kare, wallahi no retreat no surrender, ba za mu taba ja da baya ba akan fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, Allah ya saka muku da dukkan alkhairi, mu ƙara jajircewa akan annabin mu, domin shi ne mu, ba dan shi ba da ba mu zama komai ba, ba dan shi ba da ba mu yi sallah ba, da ba mu yi azumi ba, da yanzu dukkanmu maguzawa ne, da yanzu muna ta mutuwa muna tafiya wuta. Allah ka kiyashe mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, don na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.